Assalamu alaikum. So a wannan bidiyo za mu ga yadda ake transaction credit transaction wato bisa bashi. Yanzu idan ka zo ka transaction za ka sayar bisa bashi ba zai yiwu ka sayar bisa bashi ba saboda sai an san wani customer ne. Walk in customer da kawai ya shigo shagonka ba za ka bashi bashi ba, dole sai ka yi rijistar mutum a wannan software ɗinmu tukunna. So za ka zo ka nan sai ka zo ka ce add new customer. Yanzu gashi baka da wani customer to za ka ce add new customer. Anan sai ka zo ka sa customer, misali Abubakar Sadiq. So wannan shine phone number din shi 08033174220 misali. Email is optional, previous credit balance is optional, address is optional, credit limit is optional. Abin da kawai kake bukata sunansa, number wayansa, shikenan kawai sai ka je ka ce saving. So menene previous credit balance? Nawa kake bin bashi, da kake bin sa bashi kafin, wanda tun da kai register da software din nan software din nan bata san shi ba, bashin da ya karba da tun da ya karba. To misali wannan misali da kana bin sa misali 200,000. So misali sai ka zo ka ce save. So gashi yanzu customer din nan gashi ya hau, Abubakar Sadiq ya hau, credit limit din shi gashi unfed credit, ga gashi nan dai. Sannan zaka zo ka ga customer profile, gashi za ga previous credit ɗinsa 200,000, current credit ɗin shi gashi komai dai 00. Zaka ga deposit history ɗin shi, credit repayment ɗin shi, previous credit ɗin shi da shopping history ɗin shi duka zaka kalla anan. To amma tunda sabon customer ne bashi da komai. So yanzu anan sai ka zo ka bari na koma transaction ɗina, sai na zo na sayar masa wani abu bisa bashi. To ya zo ya sayi indomie misali a wajena. So idan na zo ni indomie anan, na ce indomie ya sayi katan ɗaya ne, misali sai ce ya sayi katan ɗaya, sai na ce sales ne, sannan kuma sai na ce credit ne. So anan zai ce min dole sai na zaɓi kowane customer ne. So sai na zaɓi Abubakar Sadiq, sai na zo na ce credit ne, gashi zai je ya ɗauko balance ɗin shi. Kaga nan zanga credit current credit ɗin shi 00 ne, bana bin sa komai. Amma fa da kafin software ɗin nan ina bin sa 200,000. So yanzu nan zan zo idan ya bada wani kuɗi sai na zo na ce ya bada wani kuɗi. Misali in bai ba sai na bashi empty kawai. To yanzu anan zan zo in ce gashi nan 5,600 shine kuɗin, bari na masa ragin naira 50. So ya koma da 550. So yanzu anan ya bada wani abu kaga shikenan kawai sai na ce record transaction. So gashi nan ba zai banni na yi recording transaction ba saboda a business ina sai na sa credit limit. So wannan credit limit dina kuma a wannan business din shine 2,000. 2,000 ne shine credit limit dina, amma yanzu kuma na zo ina sa abun 5,500. So yanzu zan iya koma users din nan, sai na ce wannan shi customer mun dade muna yi da shi, amintacce ne a wajena. To zan iya zuwa nan sai na zo na ce edit customer, sai na zo na ce credit limit dinsa, sai na zo misali na ce zan iya bashi har bashin 100,000. To sai na ce update user. So yanzu updating user. So yanzu gashi na credit limit ɗinsa 100,000, gashi kuma bai ci komai a ciki ba. So yanzu idan na koma transaction ɗina, na koma sayar mai indomie ɗin nan katon ɗaya, kuma dama na masa na rigin naira 50. So na ce sell, na zaɓi customer ɗina Abubakar Sadiq, na ce credit, gashi zai je ɗauko, gashi bana bin sa komai, amma previous tun da ina bin sa 200,000. So sai in ce record transaction. So gashi yanzu ya tafi, gashi kuma ina gani credit ne status, zan iya mai print receipt na bashi, ba kuma dole sai na mai print receipt ba. In na dawo kan customers ina, gashi zan ga cewa unpaid balance 5,550, credit limit gashi ya fara ci, kaga gashi ya dan fara green cewa dan fara ci, amma har yanzu credit din shi is abunan ga total purchase ɗinsa, duk abubuwan da ya saya tun da ya fara muka yi rijistan sa gashi nan duka. To yanzu zan zo na ga money ɗinsa, a profile ɗinsa gashi nan zan ga credit sales ɗin shi, active credit ɗinsa gashi nan. Wannan sale ɗin da ya faru ranar 21 ga watan Disamba, ga amount ɗin, ga discount, ga total paid, ga unpaid balance. So yanzu kaga 00 ya biya. So idan ya dawo da kayan, duk da ya dawo min da kayan indomie ɗin ya je ya dawo min da shi, zan iya recording return. Ga kayan da ya dawo min da shi misali. So amma yanzu cancel ba return nake so na yi ba. Sannan zan ga gashi nan duka history din zan gani. So yanzu misali a ce sai ya kawo min kuɗi. So ya kawo min misali a ce ya dawo min da wasu kuɗi. So zan ce
non zan ce partial ne ko kuma full payment ne. Yanzu misali bari ce partial ne ba full payment ba. In full payment ne a gani anan 5,550. So yanzu misali a ce partial payment ne ya biya ni misali 2,000 ya biya ni kawai. To kuma zan ce misali ta deposit ne ko POS ne ko bank transfer. Misali bank transfer ne sai na ce confirm payment. Gashi yanzu payment is processing, gashi kuma payment is processed. Sannan kuma kaga anan kaga wannan current credit ɗinsa gashi nan in real time ya ragu 3,100 wannan ya ragu. So zan ga idan na koma home ɗina zan ga cewa gashi tan transfer 2,000 ya shigo min saboda an yi credit repayment na 2,000. So yanzu 2,000 ya shigo min. Saboda haka ko bana shago zan iya gani cewa gashi 2,000 ta transfer ne ta shigo. Zan kalle details history na abun da ya faru. So idan na koma customers ina kuma zan ga gashi yanzu unpaid credit ɗinsa 3,000 ake binsa. Gashi credit status ɗinsa is good. So duk wani wanda yake bin ka bashi kake bi bashi za mu dinga wannan credit score ɗinsa. Akwai waɗanda mu da kanmu za mu ce maka software ɗinmu za ce ka daina ba su bashi. Ko kuma wane yana da kyau ka ci gaba da bashi. Idan mutum ya yi kwana 2 bai biya ka bashi ba, software ɗin za ta tuna maka cewa wane ya ɗan yi kwana kaza bai baka bashi ba. Har ma automatically ma in kasa ta za ta dinga tura masa message duk wanda ya kwana ya sati 2 ko sati 3 depending on yanda kasa za ta dinga tura mai tuna mai bashin da ake bin sa. So yanzu gashi nan details ɗin wannan set ɗin. Nan gashi Indomie noodle ya saya. Gashi duka ga duk abun da ya biya, ga unpaid balance din shi har yanzu 3,000 da wannan. So zan kalla. So haka zaka iya wannan na customer. Nagode.